ɗan kuɗin da aka samu irin wanda zai ɗan satisfying ɗin buƙatar ka ta yanzu ba shi ne kaɗai ba. Build your life, no? Build your career, build your future. And education is the surest, the best way to do that. Yau in ko ba ka yi karatu ba, you won't be liberated. Wala alhamdulillah karatu ne ya kawo ka inda kake nima haka. Yauwa, especially mu da yayan talakawa ba abin da ya fi mana daraja sama da karatu. To so amma da na je wannan unguwar yana da sunaye ana cewa ko ya balash amma ban taɓa ji da ganin abin da na gani a wannan unguwar ba. Shi yasa na ce ƙurin kus malam. Wallahi kaga duk abin da ka sani akwai a Kano irin a rawun kasuwar kurmi din kwanar goda. You know, irin wannan typical cikin garin nan. Nama ne waye. Wallahi akwai. Ai na gaya maka haka ba kawai masu akwai inda ko malam. Akwai masu tsire, akwai masu sai da abinci, akwai masu faci yawanci kalli irin fim ɗin nan wani ɗan gaske na ɗan studying ɗinsa a cikin zaga ana nuna Bahaushen Sokoto irin wawa a gane. Wallahi ya ga kuma ɗan kwankwasiya ne kenan ban ga kana sa jahula. I'm a beneficiary of Concourse's administration. Amma da bambanci da bin ɗan kwankwasiya. Wai kada taɓo iri ƙwarar sauri ya mutane na ne kada taɓo su. Me yasa aka je kana studying wa'annan mutanen banza ka gane da ake ganin su yan Kannywood. Amma ba haka bane ba abu ne wanda mu ba mai ba wasu ne za su zo su wasu ne ma suke yi. Ban manta Brian Lakin shine so mu ina ganin rubutu akan Kannywood 1997 bayan shi su Jonathan Haynes ne. Allah ya saka wa wannan jagoran ɗan fim ɗin Alhaji Hamisu Lami da iyanta ma shi ya turo min da advert ɗin. Sai na discovering cewa gaskiya ba wani monolithic identity na Bahaushe. Ga wasu nan sun ga marketability if you like na Hausa identity, tangible and intangible heritage of Hausa identity. Sun zo ne suna ta yin fina-finai na Hausa. Amma ƙoƙarin da gwamnati ta yi ko ce a hukumar Hizba ta yi daga baya na gayyato su ya fi akan amfani da ƙarfi masu following ɗin su Murjada. Idan za mu gaya wa kanmu gaskiya mun san me muke bai kamata mu rinka taya bera ɓari ba yadda ake cewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shirin wato shirin yau da gobe podcast. Barkanmu da shigowa wannan shiri. A yau muna tare da babban bakonmu wato Dr. Muhsin Ibrahim wanda malami ne a Jami'ar University of Cologne da take ƙasar Jamus wato Germany kenan. Dr. barka da shigowa cikin wannan shirin namu. Barka ka je Ina godiya da karɓar wato gayyatar mu da aka yi zuwa cikin wannan shiri. Allah ya saka da alheri. Amin, ni ma ina godiya da gayyata ta da aka yi. Masha Allah. Dokta, kamar yadda na gaya maka duk sanda muka yi babban bako a cikin wannan shiri to muna farawa da abin da muke kira icebreaker. A yau wato icebreaker ɗin da zan maka wani post ɗinka ne da kai posting ina ga a cikin wannan watan 18 ga wata inda kai posting kake nuna rashin jin daɗinka sai kake cewa labarin Sani Shehu Muhammad na da ban mamaki da ban haushi. Na bibiya chats ɗinmu na kuma tuna post inda yake yawan yi. So dakta ina ga za ka iya tuna wannan farin wato wannan post ɗin ba sai na ƙarasa ba ko na ƙarasa maka. Na tuna shi gaskiya post biyu ne akan wannan topic ɗin. Zan so na ji menene ainihin wato labarin shi wannan bawan Allah kuma menene ya faru har ya sa baka ji daɗi ba a wannan lokacin. Saboda gaskiya da ka faɗa ɗin ka nuna cewar mutane da yawa wanda suke zuwa neman taimako online da sauransu irin wannan zai iya
wato hana mutane taimako. Zan so na ji menene ya faru ainihi a wannan wato karan da kuka samu wannan issue ɗin da wannan bawan Allah. To, ban san daga ina zan fara ba a taƙaice. Na daɗe ina amfani da social media gaskiya. Na kai shekara 20 ina amfani da social media, ko 21. Na yi forums da yawa irin sun wannan Naira Land, Nigerian Village Square, Kano Online da sauransu. So Facebook kusan da mu aka buɗe shi daidai, amma na yi rijistar farko na ce wannan abin shirme ne, na deleting account ɗina sai daga baya na dawo. Wannan current account ɗina tun 2009 na buɗe shi. Kaga yanzu kusan shekara 15 kenan. Alhamdulillah, saboda na zama very active a social media, particularly Facebook. Ina da mutane da yawa. Dan yanzu da nake maka magana tun na wuce wannan 5,000 ɗin nan, ina da followers sama da mutum 50,000. 50 da wajen biyar. Kaga in total ina da wajen friends da followers 60,000. So haka ya sa mutane da yawa sun san ni, sun san inda nake, sun san me nake. Da yawa ina samun saƙonni ta inbox ko DM ake cewa wani lokacin, direct message ko private message PM. Akwai abokanai da yawa mun kulla zumunta da su, da alaƙa ta mutunci da sauransu. So shi Sani Shehu yana ɗaya daga cikinsu da mun daɗe tare. So at least dai shekara 3 ko sama da haka. So tun yana saka abin a shafinsa cewa ba shi da lafiya, sai ya so mu biyo ni ta social ta inbox. To ni ba wai ba lafahara, ka san daidai gwargwado Allah ya dan hore maka, kana aiki a kasar waje, mutane da sauransu irin wannan, tun ba ka iya hana wani ba saboda yanayin da ƙasa take ciki a Najeriya. Yawa. So abin da yasa na ɗauko maka wannan tarihin shine, shi Sani Shehu akwai wasu daga cikin wanda mun daɗe tare da su, an san su, an zama kusan ɗaya, da za ka ga sun aminta da abin da yake yi, har ma suna taya shi neman taimako. To sai na samu gamsuwar cewa lallai Sani Shehu Muhammad yana buƙatar taimako. Da haka in dai nemi taimako, kuma ina da canji a lokacin, kai ba na ji ya taɓa neman taimako na hana shi. Ya ce yana da kidney problem. Ka kuma yanayi da ake ciki, ana faɗa dialysis ɗin nan yana da tsada. Yawwa, posting ko baka gani ba saboda followers ɗin da friends ɗin da yawa, sai biyo ka ta inbox. Tun ba ka zargin wani abu, ban sani ba me yasa shi kansa yi tunanin ko za a so ma suspecting wani abu, sai ya je ringa nemo prescriptions ko kuma dai wani abu dai haka, evidences dai haka, pieces of evidence da zai turo na magani cewa yana cikin wani hali babba. Exactly. So kullum ya turo, wallahi to the best of my recollection ban taɓa cewa Sani Shehu a'a ba. Sai dai in amount ɗin da zai faɗa in rage saboda wasu dalilai. Ina da nima nawa badin ɗin da yawa, ina da 'yan uwa, ina da makota, ina da iyali da sauransu. Yawwa. So amma saboda tausayin, ka gane, kuma dai zuciyar alhamdulillah, ba wai ina nufin na fi kowa imani ba, amma ka san musulunci yadda ya nuna, ya koyar da mu, da kuma al'adar mu ma ta Hausawa ko 'yan Afirka in general, muna da son wannan taimakawa 'yan uwa. To na aminta da mutumin nan, na aminta da shi. Akwai su Yakubu Musa, har da haɗa mai kuɗi fa aka kai shi mutumin, ya ce zai je India, ya ma ce ya je India. Imagine. Amma ashe duk ba haka bane ba. Saboda Allah, over the years, an yi, a wata zai iya tambaya ta sau 2. Saboda Allah, kuma abin ya zo ya bayyana cewa ba gaskiya bane ba. All this long. Shi yasa na ji abin ya ƙona min rai, ya ɓata min rai. Ya aka kuka gane ba gaskiya bane ba? So abubuwan matakan da ni ta farko, saboda akwai misunderstanding, akwai saɓani da yawa tsakanin al'umma a social media. Wasu za ka ga ko a rayuwar yau da gobe ta zahiri
ba su da saɓani, amma a social media ana samun saɓani da yawa, or maybe topic for another day, or wani abu da mu magana wani lokacin. To sai naga ana yaɗa ɗin cewar an gano cewa Sani Shehu ashe ba lafiyarsa kalau, ashe duk wannan abubuwan da yake ƙarya ne. Kai na ce na dismissing abu, na ce kai wannan couldn't be true. Haba, mutumin da wani lokacin har hotonsa yake sakawa a asibiti, ko ba haka ba? Kaza kuma in za ka yi wa kanka ƙage, ka rasa ƙagen da za ka yi sai ciwon ƙoda. Malam, in ka duba irin matsalar wannan abin, sai ban yadda ba. A'a, na ga abin ana ta yi, ana ta yi, sai na ɗan bibiya. Tun da na ga Yakubu Musa, har Yakubu Musa ba yaro ba ne ba, sun yi sabis ƙarewa tare da baban Sani Shehu Muhammad, kuma baban nashi ya rasu. Yana ce mai ma babe yake cewa ko social media. Gaskiya Yakubu Musa mutum ne da yawa an san identitinsa, an san shi, ko ba haka ba? Akwai wani foundation, something Jalo Foundation, shi ma na ga sun tallafa wa shi Sani Shehu din. To in ka bibiyu Yakubu Musa yi detailing din ya bidiyo ya releasing ma, ina jin wajen minti 9 yake faɗa yadda suka gano abin cewa ba gaskiya bane ba. Na farko dama a cikin wannan yamuɗi din da suka ringa yamuɗi da Sani Shehu Muhammad akwai 'yan unguwarsu. Ka gane ɗaya kenan, ni ban san shi ba physically, ban taɓa ganin sa ba. Na ɗaya. Na biyu, ya je ya goge duk post ɗin da ya yi na neman taimako a shafinsa. Ka ji na biyu? Na uku, ni na je India kuma na yi yawo ƙasashen waje, in fact yanzu ma ni da kai duk muna ƙasar waje. Ka san yawanci muna da ɗabi'ar saka hotonmu in mun je wata ƙasar. Amma mutumin nan duk da rashin lafiya, duk da asibiti ya je ya dawo, amma babu hotonsa ko ɗaya. Ni na tuna lokacin da ya ce ya je, ya saka irin ake ce mai ne, ba location ko, wai ya tashi daga yana Paris, daga Paris kuma ya saka ko yana iza Mumbai ne ko Delhi, kawai wannan ɗin ya saka. Check in, exactly, yeah, that is check in kawai ya saka. Amma bai saka hotonsa ko ɗaya ba cewar ya je India. Babu a airport, babu a asibiti, babu a gari, maybe kafin ko bayan an mai aiki. Babu zancen wane ya donating ɗin kidney, ya bashi kidney, kuma ya ce donating aka yi. Dan sai da ya dawo ya ce ai ta yi failing wasu daga cikin prescription ɗin da ikirarin da ya ringa yi kenan. Kaga abu na biyu na uku kenan. Na hudu, Yakubu Musa ya ce akwai ran da ya ce yana neman taimako gare shi a wajen shi, irin SOS ɗin na ya kira shi, desperate call ɗin nan. So yana buƙatar za a mai wani kamar minor surgery. Ina jin ya tura mai kuɗi. Afterwards da ya kira shi sai ya ji shi akan mashin. You know, ya zai wanda aka yi surgery yana kan mashin. Na ɗaya ya yi mamakin wannan, ya ce wane ya ma surgery, ya faɗi wani likita wanda kuma ba akan surgeon da physicist ko wani wannan abin na likitoci, ba a san shi da a wannan field din ba. To kuma dama tun da ƙarin Yakubu Musa, Ibrahim Musa kenan likita ne, shi ya gaya mai, ya ce wannan ba, he couldn't have operated on wannan patient din. Haka wajen dalilai 5 kenan da sauransu ne da na ɗan bibiya. Akwai ma wani distant relative ɗinsa da jikan makotanmu ne, shi ma ya tabbatar min. To shine na yi concluding cewa wannan tabbas ƙarya yake. Shi yasa na je na yi wannan post din, na mai dai Allah ya isa kawai. Kaga abin ba daɗi, ya tabbas ban ce na daina taimako bayan wannan bidiyon, bayan wannan balahirar ta Sani Shehu, amma gaskiya yanzu na yi taka tsantsan sosai kuwa. In ba ni da wanda zai iya verifying ɗin claim na mutum, gaskiya ba na iya kawai shi kenan. Dama malam, kawai fa muna yi ne dan Allah, ko ba haka ba? Wallahi ba wai kuɗin ne da mu, ka dai sani yau ba dai kuɗin ne da mu na banza ba, yau ba. Mu muna da nauyi da yawa a kanmu, amma still dai daga cikin ɗan kaɗan ɗin da muke da shi ake daurewa a ɗan bayar, saboda ka gina gobe kiyamarka, yau ba. Kuma a duniyar ma ka yaye wani ɗan musulmi, ɗan adam damuwa, kuma kai ma an maka a rayuwa. To shi ne kawai abin, wallahi, amma abin ba daɗi gaskiya.
kuma ka san akwai dama irinsa da yawa. Kawai dai amma wanda suka yi ƙurewa shi yana ɗaya daga cikin wanda suka ƙure wajen iya wannan cutar saboda ya laƙance mu dai a wajen mu lay people ya laƙanci harkar ko rashin lafiyar kidney issue din nan zai saka maka kaza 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 kuma ya siffanti da siffar addini wani Allah ya saka maka da alkhairi ya mujibu wallahi da na duba chat din mu ikon Allah coincidentally ko ɗazu na duba chat din mu ka san yadda activating din account ɗinsa so amma kawai ban san chat din mu bane ba na ga Facebook user haka suke saka ka shiga inbox the activated account exactly sai na ce wannan wane ne sai na shiga na gani wallahi kawai na yi dariya a ce ikon Allah bawan Allah ne kansa yake sakawa yana karatun Qur'ani malam haba haka wannan wallahi ya ɓata wa mutane da yawa rai ya ɓata wa mutane da yawa yanzu masu neman taimako da sauransu wasu za su zo da genuine cases amma saboda irin wa'annan abun mutane za su ke taimaka musu ka gani wallahi abun kamar yadda ka faɗa wato ya kamata mutane kada su dinga shiga irin wannan halin da za su hana ma wasu waɗanda suke da buƙatar ta gaske wato samun damammaki da za a taimaka musu sannan ka san banda haka ma akwai mutane da yawa da suke irin damfara haka online za su zo za su yi ma amfani da ko account ɗin wani su gina sabon account su ma kuma su je su ɗauki ma hotunan mutum su saka su sa sunansu to kaga da irin waɗannan dole sai an kiyaye ba. Ina da labaran su da yawa malam sai cinye wani lokaci na taɓa cewa zan rubuta memoir akan alaƙa da abokanan social media particularly Facebook. Kana da mutane da kaga dole kai ta ganin iri-iri a cikin mutum kaga 50,000 dole a samu wani percentage da sai dai addu'a kawai to Allah kuma ya kiyaye gaba kuma ya ba da ladan abin da ake amfanin abin kasan kamar yadda Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa innamal a'malu binniyat wato su ayyuka suna dogaro ne a bisa ga niyyar da mutum ya to kai niyyarka insha Allah ta wadatar maka samun lada a wurin Allah shi kuma abin da yayi shi ma akan niyyar da yayi haka Allah zai yi maka ko kuma haka Allah zai saka maka kuma shi ma ya masa irin abin da ya dace da shi wallahu a'lam. Dakta muna ƙara yi maka barka da zuwa cikin shirin namu. Mun ji wato wannan labari daga bakinka saboda ka san sometimes kana rubutu but jinsa daga bakin da bambanci da rubutun but alhamdulillah mun ji daga bakinka Allah ya kiyaye kuma gaba ya kuma ƙara ɗaukaka da kuma taimakon ma da za a dinga jama'a Allah ya ba da ikon yi. So Dakta wato za mu so mu ji wato takaitaccen tarihinka. To tarihinka muke so mu ji tun daga gurin haihuwa sannan makarantar da kai ta primary da kuma wato karatun da kai inda ka shiga jami'a ne gwagwarmaya abubuwan da aka yi har zuwa inda kake yau za mu so mu ji wato yaya aka yi ka zo har ma ka kare a Germany kana koyarwa. Alhamdulillah kamar yadda ranar muka ɗan tattauna da kai briefly kusan unguwarmu ɗaya ba dai unguwa ɗaya ba ban san na san mutane za su gane na faɗa haka local government ɗin mu ɗaya tsakanin unguwarmu da Kuba nisa ni a nan Gwale Butunariya aka haife ni cikin garin Kano birnin Kano Najeriya so shekarun ba su da yawa an dai doshi 40 alhamdulillah ya ba dai ƙarasa ba so kamar dai yadda yawanci 'ya'yan Hausawa musulmai suke musamman a wancan shekarun a farkon shekarar 1990s na yi makaranta allo sannan ma lokacin kunsa ba islamiyoyi gaskiya lokacin islamiyyar farko a unguwarmu muna ɗaya daga cikin ɗaliban ba dai first set ba ko saka maybe third set so an soma da allo na makarantar malam Audu Diso sannan aka soma da Gwale Primary Special Primary School suke ce mata 92 zuwa 98 na gama primary so daga nan akwai wata makaranta da aka ɗan saka ni Ubayyu bin Ka'ab a wajejen Diga saboda a gidanmu ana so ne medicine ikon Allah
So sai aka ce kada, honestly and with due respect, da kusan wanda suka irin makarantun nan namu na public schools, da wahala ka ga ɗalibi ya karantu sosai, kuma ma fa a wancan lokacin kenan. Za ka ce akwai wata private school ta marigayi Gwarzo, Hassan Gwarzo. So amma mu daga firamare mu in kai jarabawa a wannan schools ɗin namu ba a iya samun zuwa can. Sai aka ce to idan na yi Ubay bin Ka'ab kaman aji ɗaya na zauna jarabawa zan iya samun je wannan makarantar Hassan Gwarzo. Exactly, that was the plan. So wallahi cikin ikon Allah ina tafiya wata rana, ina jin ba fi sati 2 ko 3 da soma zuwa ba, a kan keke na sai na accident September 16, 1998. Bayan fa na gama firamare waccan, da ko na soma wannan da sai na accident, haka aka kai ni asibiti. Na yi watanni, na kai rabin shekara, na kai wata 6 omo. Don ko lokacin da aka sallame ni da irin sanda ina takawa. To na dawo haka dai, I lost a year gaskiya, 1999 almost completely ban iya wannan ba, yawa ba na karatu sai ƙarshe. Sannan na soma Warure Secondary School. Wancan plan ɗin gaba ɗaya ya rushe. Ya daga Warure na yi science board exam, the science and technical exam ɗin nan da ake yi, sai aka tura ni Wudil. Nan ma ikon Allah, dawakin kudu ake so na yi ko dawakin tufa, saboda su kaɗai ne science. Exactly. Sai kuma technical Wudil da Ungogo da Kano. Wallahi ikon Allah nan ɗin ma ban samu dawakin tufa ko dawakin kudu, sai wani technical Wudil. Ban taɓa sanin da technical Wudil ba sai lokacin nan. A lokacin ma ana shirin rufe ta saboda Kwankwaso ya yi KUT. An kuma expanding ɗin KUT ta yi an tashi, akwai commercial ta Wudil, tsohon makaranta ce, akwai technical, ita ma da an tashi su. So lokacin akwai shekara kafin mu ba a ɗau ɗalibai ba, amma saboda expansion ɗin bai tafi yadda ake planning, sai aka ce kai a dawo ɗaukan ɗalibai. Ina ganin bayan yanzu tuntuni ma an rufe ta, an duk KUT ta cinye wajen. So haka na je Wudil, kuma rashin lafiya yau gobe jibi, terms 2 kawai ne, sai na dawo Kano, GTC Kano. That was 2002 kenan, 2002, 2003. Tun daga nan ban manta ba, aka ɗau best student bayan na yi third term a NTC, ina jin suke cewa classes ɗinmu. Muna SS2 aka kai mu muka so mu koyi internet, saboda ban manta ba an kafa wasu internet haka, an ɗau wani samples na makarantu. Akwai Gwale Secondary School, akwai GTC Kano, and a few other schools in Kano dai. So sai aka ɗau best 3 students from each class, aka so mu koya musu internet. Kaga 2003 kenan, yau muna 2014, a shekara 21 kenan. So wallahi tun daga wannan I fell in love da internet. Ba na manta, tun da kaga GTC Kano nan Nasarawa take, sai nake zuwa wannan Beirut Road ko Zoo Road. Nan lokacin akwai wasu few internet cafes, yawa sai mu je da abokanai na mu shiga, in nuna musu harkar bal, haka records, ka san musu bal ake lokaci, records ba za a sai dan wasa ko za a biya dan wasa. Ni ba na ma bibiya, ni buri na a lokacin nan in dan yi rubutu. Akwai forums da na gaya maka na shiga Aliya, akwai kuma Yahoo chat group din nan, ka dan yi dan chatting da dan turanci da yaran turawa. Ana manta ko ta ashili hajji nake kawai, shi kenan na rubutu turiya ina chatting ko ta ashili. Wallahi to daga nan GTC Kano dai muka graduating. Kasar lokacin nan jarabawa da kyar ake cin jarabawa, wallahi 2000, early 2090s din nan dai da kyar. So ban samu credits din da ake bukata ba. Na nemi KUT Wudil, ban samu ba, kuma lokacin da na matsa gaskiya zan iya samu, saboda bani da F
a result ina, amma akwai D, akwai credits, akwai da sauransu dai moderately dai, not a very poor result but not a very good result as such. Amma kuma hakan ma muna ɗaya daga cikin wai best students. Zan gaya maka me a shekara. Sai ban samu admission a Wudil ba, an ce min da na matsa da zan iya samu, kawai sai na soma FCE Kano. Da na je suka ce, ka gani tun da technical student ne, amma suka ce, aka duba ba ni da mathematics, na nemi kuma computer mathematics as my second choice. Ce abu za a bani ba. An ga ina da English, na ce English, a ce English ya rasa ma me zai ce sai PES, primary education, me kenan? System course. Wala ina manta ma PES, primary studies, primary education studies kenan. Wala abu lokacin na so jinsa. Haka dai na yi accepting fate ina na fara. Most of my students sun tafi CAS, my friends, my course-mates sun tafi CAS ko kuma wannan a sunanta SOT, School of Technology, da matan fada roja. So, na soma FCE Kano shekara ɗaya, to sai aka ce a lokacin nan na manta ko shekara ne 2005 ko? Ya ba da jam to best students da suka ci 5 credit and above a Kano. To, I was among those good students rather, not the, da suka samu wannan requirement din nan da za su iya yin jam. To aka kira mu aka ba mu jam na yi kuma na ci. So amma da na ji daɗin FCE din nan gaskiya na ji daɗin course din da nake English, kuma alhamdulillah ban sani ba ko kai noticing ina da son karatu da rubutu. Sai na ga kawai kaman then there was nothing better for me than to study English. Sai na cike BA English a BUK kenan. Wallahi after a year at FCE Kano, sai na bari FCE na tafi BUK 2006 na soma degree. Alhamdulillah da strike da me da aka gama dai 2011 January ban manta ba. 10 ya kamata mu gama, haka ma yake a jikin ID card din da 4-year course ne. 2011 January. Ana gamawa ana soma aikin zaɓe, aikin wannan voters cards registration, voter cards registration, dan na yi participating, subsequently na yi participating a aikin zaɓen na konkursu kenan da ta kai 2011. So daga nan dai muka gama muka je service a can na yi a Katsina, na yi service a Katsina University Katsina. Tana Katsina University Katsina KUK kafin a maida ita alƙalam daga baya kenan. So muna cikin service alhamdulillah aka BUK ta wani massive recruitment, ɗaukan ma'aikata da yawa. Kamar ma kada ne applying saboda an ce sai kamar ni ka gani BA8 English ne, parent department ina education. Ni kuma interest ina son ne education, amma su sun ce sai masu masters a lokacin nan. To su kuma English suna ɗauka, sun ɗau abokananmu ma, akwai abokananmu 2 sets of them da aka ɗauka. Na taya su murna, ni tunani na kawai zan yi aiki a KUK. Saboda alhamdulillah muna da good rapport kuma ina aiki irin tukurin nan, ka san dai zo dai kai baka da wannan experience, amma yawanci co-members irin suna dagewa a wajen primary assignment ɗinsu don retaining ɗinsu. Exactly. To kuma lokacin kasan dai Najeriya ba dai wai alfarma nake nema ba, amma ina da brothers har guda 2. To ina tunanin ko ba sun yi influencing ba, amma maybe za a iya ganin idansa a ce wannan yaron yana aiki sosai, za a iya ba shi aiki. Kun ikon Allah wallahi, kuma kawai muna hira da wani professor, Allah ya saka mai da alkhairi, Aliyu Kamal, ya ce mun why not? Dan kai BA, it doesn't mean you cannot apply to wannan for this lecturer position at department. Ce to shikenan bara an gwada sa'ata. Wallahi ko na cike na ma kai wani labari dai, amma let me not digress. Da kai me ya faru dai in the end aka gayyace mu
wannan sun shi interview aptitude test interview an muka soma aiki so na soma aiki dai a biyu ke a takaice kenan 2012 ya aka soma kuma wannan abun kwankwasiya din 501 na ɗaukan na bawa scholarship yauwa muka yi applying aka yi omitin sunan mu ba mu samu ba an muke ta tunanin ko siyasa ce ta saka ko kuma saboda mu ba STEM courses muke yi ba kuma kasan an fi ba su priority haka dai kawai ne moving on na ci gaba da masters program dina a nan Department of English and Literary Studies ina study literature kenan muka gama coursework na aure na amma ikon Allah kuma kafin ne auren kai sorry na tuwon preparation na aure sai aka gayyace mu wani verification aka ci ai omitin sunan mu aka yi dan haka mu nemo admission za a kai mu da inda muke so na nemi ban samu wadda da karshe na samu shi ma dai a scholarship din kwankwasiya scholarship a cikin ma 501 ya ba kawai amma yan omitted list aka ce mana wani daban haka amma 501 don mun tafi kafin 502 ya mu tafiyar mu ta daban ce gaskiya mu muka yi planning mu muka komai da kafin ka ci gaba kai ma dan kwankwasiya ne kenan ban ga kana sa jahula suna ce mana wai kwankwasiyar scholars me am a beneficiary of Concourse administration amma da bambanci da bin ɗan kwankwasiya wai kada taɓo iri ran marasa wani ya mutane na ne kada taɓo su so sai na ƙoƙarin na differing program ɗin da na cewa na gama coursework a UK na tafi India da matata lokacin nan muka na je na masters ina 2013 15 kenan. Unfortunately, different course ɗin da na biyu ke bai yiwu ba, kawai I abandoned it na zo na dawo na yi resuming aiki na ci gaba da aiki. Daga nan ma daga English akan buɗe wani sabon department, Theatre and Film Studies, sai aka mai da ni can, which was later renamed as Theatre and Performing Arts. Aka ma haɗa shi da wannan mass communication aka buɗe musu faculty of communications da one other department. Na dawo na ci gaba da aikin late June kenan 15, 16, 17 August na zo nan kuma Germany kenan University of Cologne na zo ne as a Hausa studies lecturer, position ne na lecturer, but in addition to that na enrolling for a PhD program month later. Na zo late August 2017 na soma aiki officially September 2017 and na soma PhD ɗina kuma I think April kenan 2018. Alhamdulillah na gama ko na yi viva ɗina October 2022. Na gama PhD ɗina in 4 years kenan. Plus minus na gama PhD ɗina kuma dai na ci gaba da aiki na a nan University of Cologne. Muna da wannan Institute of African Studies and Egyptology. So yanzu I am a lecturer teaching Hausa language, culture and media studies ko kace film studies, but I teach more than ina koyar da abin da ya kunshi sama da film. Shi yasa it's more of media studies. So alhamdulillah ta bature ce life goes on. Shi ne a takaice gaskiya tarihin karatu. Masha Allah, Dokta, muna godiya kwarai da gaske. So, wato a cikin wannan ɗan labarin da ka ba mu labarin cewa ka yi karatunka a nan Jami'ar Bayero, inda ka yi karatu na English. Sannan BA Education English. Sannan kuma kai masters ɗinka a India. Zan so na ji area ɗin da kai masters ɗinka a India. Sai da ka faɗa na ji ban faɗa ba a shi.
can na yi karatu akan theater and film studies and television suke ce but it's more of film studies inda duk mun san yanzu television kusan ta fara zama obsolete, me ta koma. an fara rabuwa da ita. So, Gaskiya to abinda na yi na karanta kenan kuma na yi karatun ne in line with my job then a BUK kenan tunda tun kafin na tafi dama akwai na buɗe preparation sabon department na ɗin daban. buɗe da separate department ma daga English department yau daga English and Literary Studies. Kasan ya undergoing changes da yawa da English and European languages aka cire European languages ya dawo English and French aka cire French din shi ma to ya dawo English kawai amma yawanci har yanzu in ka je ƙarshe akwai literature akwai language ko kuma a masters akwai wani MA literature da language PhD ma haka so daga literature aka ciro theater and performing arts ko theater and film studies so abinda na je na yi kenan gaskiya a India. So da ka je Germany ka yi PhD akan wani topic haka ka yi research ɗinka? So PhD tun da dama Institute ɗin sunanta Institute of African Studies and Egyptology. African Studies is very broad gaskiya. Anything can be related to African Studies can be called, can be categorized as part of African Studies. So amma in ka duba background ɗina is more of media, culture and language. So abinda gaskiya ne focusing kenan a PhD thesis ɗina. Particularly na yi nazari akan masana'antar Kannywood, masana'antar film ta Kannywood ko film industry, Kannywood film industry. This is what I mean. So na yi nazari akan harshen Hausa, al'adar Hausa, da kuma addini zan ce kenan tun da kaga yadda question of religion a Kannywood. So wayannan abubuwan uku su na duba gaskiya a takaice a cikin PhD thesis ɗina. Ban sani ko kana da ko you want me to say zan maka tambaya akan contributions din amma so nake wato abinda nake ta kokarin ganewa shine kayi film studies a masters sannan kayi kusan African studies a PhD inda kai focusing akan language da kuma culture da kuma wato religion ka faɗa. So kuma yanzu ka zo kana koyar da Hausa language a Germany. So link ɗin nake ta ƙoƙarin na zaƙulo shi sa na tambaye ka saboda ka ce kana gama masters ka tafi Germany sannan lokacin job offer ɗin da ka samu na lecturing ne a Hausa language sannan kuma bayan wannan ne ka zo PhD. So ina sa ƙoƙarin na bididdigi ne domin gano yadda Hausan ta fita. Kai ma dai field ɗinka ina ganin multidisciplinary field yawwa. Dan na ga kamar chemistry kai kuma kai yanzu engineer so yawa so gaskiya alhamdulillah yanzu a duniya an ci gaba ba wai kaifi ɗaya bane ba karatu alhamdulillah Allah ya yi blessing ɗan adam most cases da fahimta wide kada ka limitin tunaninka wanda bature yake cewa pigeonhole. Don't pigeonhole your exactly your thought. Yeah. So na ɗan yi Hausa gaskiya tun a undergrad saboda mu a education ko fa'is za ka kaga na ce maka parent department ina education sannan second department ina English kamar shi na koyi yadda zan koyar da turanci amma kana buƙatar substitute ka ɗau wani abu da zai cike credits ɗin da kake bukata a level 1 da 2 so Hausa na ɗauka ban yi Hausa ko a sakandare ba tunda ya gama GTC Kano ne lokacin mu ba a koyar da Hausa gaskiya so amma na yi Hausa a level 1 and 2 a BUK kuma ni ba Haushe ne
So kuma na yi ɗan publications tun ina masters related to film. Nan studies kuma ba an ce Hausa language ba, an ce lecturer ne na position ana Hausa studies. So Hausa studies is equally broad. It can it can be language, anthropology, culture, media, Hagani, and so on and so forth. So da na ga abin, of course ni ma na yi tunanin kamar I was not qualified. Allah ya saka wa wannan mashahuran ɗan fim ɗin Alhaji Hamisu Lami da iyanta ma shi ya turo min da advert ɗin. Shi kuma yadda muka haɗu da shi, let me be very brief. Bayan na koma gida ne daga India, bayan mun koma gida yana yin wani program ilimi akan da matasa da ya danganci ilimi. Sai aka haɗa ni da shi aka ce ai ga wani yaro matashi ya yi karatu masters ɗinsa a kan fim, yana ɗan rubutu a kan fim Kannywood. Shi ya zama very interested in wata ido. Sai ya gayyato ni, ana yin episode ɗaya, yin episode biyu ma muka yi da shi, alhamdulillah. So daga nan sai muka ɗan building ɗin wani ɗan dai alaƙa, ɗan Friday message ne ko dai wata ‘yan gaisuwa haka. Sai ya ga abin, shi ya tuna hirar mu da muka yi wannan program ɗin, sai ya ce yake tunanin kai na zan iya filin wannan position ɗin. Ya turo min na ce mai kai kamar ban yi qualifying. Ya ce he believes I was qualified. Wallahi shi ya yi encouraging ina na applying, and the rest is history. So da na ga position ɗin, kuma ana cewa dama there is no perfect candidate ko yawanci za ga candidates sun ɗan yi lakin wani abu in most cases, not all cases. So yeah, so sai na applying, suka duba kuma dama again, okay, bari in ƙara nuna maka link ɗin. Nan kafin na zo ana koyar da Swahili. Dama kasan Swahili has been taught in most global north universities in the global north, exactly. So ana koyar da Swahili, ana ɗan koyar da Hausa, amma not on full time basis. Akwai wata irin, ya ake ce mata ne, visiting scholar ta kan ɗan zo ta ɗan bada, ta ɗan teaching na Hausa briefly. Amma ana koyar da Swahili, ana koyar da Bambara, yaren 'yan Mali ne. Ya, an ma koyar da Lingala, amma ina jin tun daga shekarar da yanzu aka daina shi, kuma yaren 'yan Uganda ne. To, amma gaskiya in ban da Swahili, wanda yake da kasan 'yan Germany da yawa suna son Tanzania, suna son Dar es Salaam, suna son wannan island ɗin da Tanzania. Zanzibar, exactly. Na so garin sosai. Ina yawan cewa zan je wallahi. So suna son, kasan it used to be their colony ma, East Africa, of course. So suna son Swahili saboda suna visiting. Hausa kuwa da sauran languages ɗin Bambara, kaga duk West Africa sai a hankali. Ba students sosai da suke nuna interest to study the language. Amma kuma Hausa, in dai zaka koyi da Swahili, and you are talking about an African languages, I think you can't avoid Hausa. Saboda ita ce second biggest indigenous African language bayan Swahili. Arabic, kasan, is not counted as an indigenous African language. Yeah. So sai suka yi modifying ɗin Hausa studies. Suka ce instead of teaching language shi kaɗai, ba za su shigo da media, tunda kuma sun san labarin Kannywood. It's a very big film industry. Mu dai muna raina ta, topic for another day or another time. So sai suka ce don haka ba kawai they were not only looking for a language teacher, but somebody who could design, wanda zai iya designing ɗin curriculum ɗin da za a koyar da Hausa language ɗin, harshen kenan, da al'ada da kuma media, wannan film yawa specifically suka faɗi haka. To shi yasa wannan ya bani ƙarfin gwiwar na applying ɗin. Kuma kai tsaye na gaya musu lokacin, na ce ban yi studying Hausa ba, ban koye musu ba. I did not study Hausa. Suka ce it's all right.
suka duba CV ɗina, suka duba a couple of publications ɗina da dai sauransu dai. Alhamdulillah aka yi dai interview aka yi me dai the rest is history aka ɗauke ni. Kaga abin da ya faru kenan ba wai Hausa kaɗai nake koyarwa ba. Yanzu ina koyar da Hausa, akwai stand alone courses na Hausa, akwai Hausa 1, akwai Hausa 2, akwai conversation and reading, akwai structure. Akwai kuma course na language, na culture and media Hausa kenan in particular. Akwai kuma wanda yake covering West Africa. I teach about language, media, particularly Nollywood and other woods, in West Africa, the religious movements, the comedy issues related to media in general. We talk about social media, the mainstream media, but with focus on religion gaskiya and culture. So haka dai kaga abin is broad gaskiya. To dakta, kamar wato in ka duba population ko kuma irin ɗaliban da suke zuwa karatu a cikin department ɗin da kake koyarwa, za ka ce kamar 'yan ina ne suka fiya, Hausawan mu ne suke zuwa koyan karatun, ko kuma Turawa ne yawanci, ko kuma ma wasu 'yan ƙasashe da dama, ko kuma it's just international? Gaskiya it is international. Ban taɓa yin ɗalibi ko ɗaliba Bahaushe ba zalla. Akwai 'yan kaɗan dai da za ka ga ɗaya daga cikin iyayensu Bahaushe ne. Yawanci uba Bahaushe ga Najeriya ko Ghana ya zo ya aure a nan ya haife ta. Ta taso bata iya Hausa ba, amma tunda ta san Hausa ba yaren babanta ne, tana da interest in ta koya, sai su ɗan zo. Ko ba su iya harshen ba, a shekara ɗaya da zamu yi da su ko biyu, za ga dai sun san al'adar, kuma za su ɗan samu idea. Sun ma fi damuwa gaskiya da sanin al'adar sama da sanin iya yaren da za su iya communicating da shi. To kuma suna da interest akan media. Suna zuwa ne gaskiya yawanci to rediscover their identity. A rayuwa na san kana da wannan experience ɗin, yaran da aka haifa a nan da suke biracial, wanda muke cewa half caste ko sukan ɗan wani lokacin sukan fuskanci abin da ake cewa identity crisis. Saboda mu sun je Afirka ana ganin su a ƙoribo farare, yawa a nan kuma ana ganin su baƙaƙe, sai su rasa ina za su wannan. So ni da experience ina da su, yawancinsu sun fi alaƙanta kansu da Afirka. Ko da kusa nan za su rayu, nan ne suke da passport ɗinsu da sauransu. Gashi nan za mu gani a 'yan bal ɗinmu ko a 'yan fim da yawansu suna zuwa. So yawanci nakan samu wayannan ɗaliban. Sai kuma 'yan Afirka, cikakkun 'yan Afirka, saboda muna da wani course CEA, Culture and Environment in Africa. Yawanci akwai 'yan Ghana, 'yan Kamaru, 'yan ko'ina, 'yan Swatini. Kai na yi ɗaliba a India, 'yan Pakistan, 'yan China, 'yan Taiwan. Wallahi, na yi banda European countries, na yi 'yan daga South America, daga America itself, daga UK. Duk na yi ɗalibai. Gaskiya it's a very international set of students yawanci nake samu. Saboda ka san a nan universities ɗinmu ba restriction. Kana medicine ko law misali, za ka iya zuwa ko ina. Yawa ko wani student integrala suke ce mai ko ina, kawai out of interest. Kaga na yi chemistry amma na iya ɗauko course na international business, wane ne haka duka daga different departments, har da yaren larabci ma na ɗauki course da ina jami'a. To haka abin yake, haka yake wallahi mu ma'ana. Za ka ga wasu ɗaliban nawa geography suke, akwai masu yin Islamic studies, akwai masu yin music, akwai law student da na yi, akwai 'yan masu yin psychology. Wasu kawai profile ɗinka za su duba a social, a wannan a internet, a web page ɗin department ɗin ko ya saka kana aiki da yake da interesting ɗinsu, ko
kawai sai su ɗau wannan ɗinka. Ko kuma wasu kawai a labarai za su ji wani abin maybe yana faruwa, maybe alal misali Kannywood ko Boko Haram, ka gane, ko kuma wani ma abin da ko me ne wallahi. Interest ɗin bai ba language ɗin bane ba in particular. Yanzu ni ana gaina nan as an expert akan Nigeria ko Africa ko West Africa, irin dai wannan abubuwan. So they will come and quench their curiosity. Gaskiya ina son wannan tsarin na ilimi a ƙasashen nan. Kuma kullum in ɗalibai suka zo ni ina jin murna gaskiya. Saboda ba na so suna so su yaƙi jahilcin da suke da shi akan Hausa ko Nigeria ko West Africa ko Africa. Ba su relying akan wannan sensationalized, headlines ba yanzu da ake amfani da shi. Irin wannan da yanzu a kasan haka media. We care, it's driven by metrics. What me zai ja hankali sai yawanci ya zama sensationalized. So irin wannan. Ina ce musu kullum I feel humanized idan na ga ɗalibai sun zo ajin, ka gane. Instead ba su yadda kawai da tunanin cewa Africa is heart of darkness ba, are abinda wannan Joseph Conrad ya ce, ko kuma Africans are backward, barbaric, irin dai wannan abubuwan. No, sun zo, they want to meet an African teacher one-on-one, ka gane, to samu undiluted knowledge. Ba ina kirarin nema I am knowledgeable, but at least some, interaction from somebody, an African, from Africa. That's the African perspective. Irin dai wannan abubuwan. Yasa kullum nake ce musu I don't consider them just as a student, ni kuma as a teacher who knows it all. No, they are my friends. They are more than friends. Ina inviting ɗinsu su zo gidanmu haka mu ci abinci. Amma da al'ada za su yi experience food da sauransu. Sosai wata in suka zo wasu ma daga cikinsu mata ta ta yi musu wannan hena dinnan, haka suna son wannan abun. Su zama kawaye ma wani lokacin duk irin dai wannan abubuwan gaskiya. Alhamdulillah, I'm doing my best in that at least ka ɗan zama abin da ake cewa good ambassador ko. So ban so ko kuma na ce na so na ƙara jin sosai akan topic in PhD ɗinka, amma kuma wani abu ya zo kaina akan Deutsche Welle, saboda na ga suna Hausa programs. Kuna da wani alaƙa haka da su, ko kuma saboda ka ɗan faɗa ka ce as a specialist na Hausa akwai lokacin da maybe za su gayyace ka ko kuma wani abu haka kai commenting akan abubuwan su? Kawai wannan out of curiosity abin ne ya zo kaina na ce to bari na tambaye ka. Okay. Muna da alaƙa da su mai kyau gaskiya, amma ba wai wani official alaƙa ba ce ba. Tun 2018 ban kai ma shekara da nan ba muka yi wani shiri da su, gaskiya sun zo. Sannan kuma tun da abokanai na ne majoritin su, gaskiya na kan je sukan kira ni mu tattauna akan issues da yawa, ko particularly Kannywood, ko kuma politics sometimes. Ina da karambanin magana akan politics exactly. Da irin wannan gaskiya muna da alaƙa kyakkyawa da su, amma honestly speaking it is not formal. Irin kamar wani MOU tsakanin institute da tasu, ko kuma irin gaskiya babu. Alaƙa dai is rather informal ko semi-formal haka ne. So akan PhD na I can quickly take you back. Wato irin binciken da kai da kuma ma contributions haka da ka samu, ko original contributions haka na PhD din. Let me try to remember. Kannywood abu ne in itself, mutane da yawa suna raina Kannywood. Na yi struggling gaskiya da mutane da yawa. An ce in daina faɗa, amma including family members, ai gaskiya ce. Mun san tunda alhamdulillah na fito daga gidan malabi, ka ce gidan malamai, wasu na ganin to me yasa aka je kana studying wa'annan mutanen banza, ka gane da ake ganin su yan Kannywood. To amma ba haka bane ba, abu ne wanda mu ba mai ba, wasu ne za su zo su yi, wasu ne ma suke yi. Manta Brian Lakin shine so mu ina ganin rubutu akan Kannywood
1997. Bayan shi su Jonathan Haynes ne, su Carmen McCain da sauransu da duk turawa ne, su Matthias Krings, they are Americans, Germans, and I think a few British, akwai ma Italian da sauransu. Su ne suke zuwa daga waje su zo su yi kaga saboda Allah. So kaga akwai wannan motivation din in the first place for indigenous scholars to study Kannywood. So ni bayan wannan interest da nake da shi my academic father Professor Abdullah Uba Adam ya motivating dina. A tunanina a sayina shine mutum na farko da ya so ganin ya kamata ba Hausawa musulmai su nazarci Kannywood. To shi ya fara, bayan shi akwai 'yan mutane kaɗan dai da ba a rasa ba sai mu da muka zo daga baya. Kuma kai mamaki, ku duba tazarar mu scholarship wise, age wise, kaga yadda Professor da yawa, kamata a ce akwai wasu in between. Amma mutanen da suke in between daga shi generation ɗinsa zuwa generation ɗinmu da suka yi studying Kannywood, in kaɗan ne kuma su ma kaɗan ɗin suka yi suka daina. Allah misali su Professor Yusuf Adamu, sai ma ni kwazance. It's hard to even remember names quickly. So yauwa, to kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya motivating ina in the first place to study this film industry. To da na zo studying din nashi, da yau dama ana duba al'ada, gaskiya da addini, saboda shi ne babban concern. To ni ma din ban iya avoiding din in kalli film industry din ba, honestly speaking from that angle. Amma na yi kokari tun da dama ka san a PhD holder, ka san dole za ka ɗan kawo wani abu different. Akwai za ka yi modifying ko kai sunan shi after ko kai why is the word ne, ina word din ne, correcting wani claim ko wani abu da ya makamci haka. Let me not go deep into the academic language. So ko ina kalli abu guda uku yadda na ce maka. Na farko kaman addini, ya tasirin addini yake a fina-finan Kannywood. Shin addini yana impacting din film in yana yi from what angle, good or bad. Ka gani? Yau saboda 99% na criticism na Kannywood yawanci comes from religious angle. Yauwa, so ya suke handling wannan question of religion. Tunda wasu daga cikinsu suna ikirarin su faɗakarwa suke haka suke rubutawa ko ba ba, su fara da bismillah su gama da hamdala alhamdulillah. Yauwa, wasu ma cewa suke abin da suka yi achieving ya fi abin da malaman addini suka yi. Daidai na ga daga baya suna zuwa suna canza wannan tunanin nasu. Kuma ta ba irin su Adam A. Zango sun ce ai sun musuluntar da mutane through daga fim. Irin su wannan gayan Lawal Ahmad Izza so ya ce shi ma ya musuluntar da mutane. Ka gane irin wannan, amma kuma kullum wanda suke Allah wai da su malaman addini, to ya abin yake ne. So it's all about interpretation. Abin da ne na fuskanta kenan. Babu ƙarshen wannan debate din nan, ba zai kare ba. Namal Amal bin Niyati da ka faɗa ɗazan nan, in the beginning, suna yawan kawo wannan hadisin. Sai idan sun taɓa mace, niyyar su ba don su ji daɗi ba ne ba. It is meant to demonstrate, alal misali, idan an yi accident, ya kamata kai approaching ɗin victim na accident. Ka gane a mace ta faɗi, dan kai namiji ne, za ka je ka kama ta ne ko ba haka ba, ko kuma irin a fim sun fito uwa da ɗanta me dan ya rungume ta irin cikin shauki ko mata da miji, su sun ce ba suna yin haka wani ba don su ji daɗi in sun taɓa mace, suna yi ne kawai don they are not themselves. Zan iya zama Abdulmalik in a ce fim ake, kai kuma ka zama Muhsin. Ka gane, so shi ne argument ɗin su kuma malaman addini sun ce ai wannan kaga ba dalili ba ne ba, akwai only few instances kaman na dole kuma fim ba dole ba ne ba. Ka gane,
da aka iya taɓa matar da ba taka ba ko ba maharam ɗinka ba irin dai wannan to na ɗan kalli wannan gaskiya in a nutshell dai gaskiya na yi discovering cewa argument ɗin nan ba zai ƙare ba kuma har da Allah in dai muka kalli film from aesthetics point of view ba wai addini ba ko al'ada za mu ga zan iya cewa matsa musun da ake yi yana taɓa kyau na fim ɗinsu kuma na faɗa na ce babu wani film industry a yanzu a sani na dai da suke ƙoƙarin kiyaye addini sama da Kannywood. Ka ce Iran is an Islamic Republic, Pakistan is an Islamic Republic ko suna da film industries ka je ka ga me suke yi. Abin da suke yi ba za mu iya yi a Kannywood ba. Egypt sun daɗe da film industry. It's a Muslim majority country, Larabawa ne. Ka je ka ga me suke yi a film. Kai fina-finan Kannywood, tsaftar Kannywood, tsaftar da wasu ke ganin kazanta ce ni I'm not here to judge anyone. Ta fi abin da yake faruwa a fina-finan Saudiya ta yau karewa. So ka gane shi yasa wani daga cikinsu ba sai na faɗi sunan shi ba ya ce fim sai arne shi ne conclusion ɗinsa. Yanzu dai su suna iyakacin ƙoƙarinsu su yi driven by passion ko profit yauwa suna yi iyakacin gwargwadonsu amma a ce za su yi fim as it is done ko as it should be so with all these restrictions gaskiya kawai dai suna da yi ne. So irin wannan argument din na explore na tattaunawa da su da sauran suna ɗaya kenan in ka duba al'ada. Dakta a nan al'ada da ka ce ka tattauna da su ka koma ma site ɗin malaman ka saurari irin point ɗinsu ko kuma kawai site ɗaya ka duba sannan ka. No, of course dan ne balancing na tattauna da 'yan fim, na tattauna da 'yan kallo, na tattauna da malamai na boko da na addini da na al'ada duka na tattauna da su gaskiya 'yan kallon ma kuma tunda ethnographic study ne su ma na yi ƙoƙarin tattaunawa da normal masu ilimi da marasa ilimi ka gane ko masu sauƙin ilimi ɗin birni da ƙauye daidai gwargwado na yi ƙoƙarin na ji ta bakin kowa so ɗaya da kenan. Na biyu da na ce maka al'ada na kalli identity ne tunda wasu daga cikin za su ce ai ba hausawa ba ne ba akwai masu wannan tunanin ai kawai zai a non-ethnic Hausa speakers su ce ai akwai 'yan Gabon akwai 'yan Nijar akwai 'yan Kamaru a Najeriya ma akwai wanda yawanci za ga wasu yarbawa ne da yawa ga su nan of course wasu kanuri ne wasu ina ne Kannywood da ta zama kawai hatsin bara ko kowa akwai shi yawa so is that a reason kai tunanin cewa don haka in sun yi wani abu kai they don't represent you ka gani so gaskiya wannan abu tunani ne kawai wanda in conclusion na ga ba daidai ba ne ba saboda Hausa film industry ne ko Oxford abin da suka ce kenan Wall Street Journal abin da suka ce kenan haka in ka raba America da Ingila sannan duk duniya in ka ce yanzu ka rubuta Kannywood Hausa film industry za ka gani ko film industry in northern Nigeria definitely Hausa will be there so once suka taken wannan identity din Hausawa ne kuma yanzu su za a gani sama da littafi ga littafai nan a bayan ka ga littafai nan a baya na nima ka san nawa muka karanta ni da namu ne amma su nawa muna kallo da sauran irin wannan so we like it or not Hausa Kannywood represents us good or bad ka gane so sai na discovering cewa gaskiya ba wani monolithic identity na Bahaushe definition na Bahaushe dama yana da wahala. Akwai wata paper da na duba inda kai defining ɗin Bahaushe sannan ka zo hadda ma religion kake cewa na ba zan iya tuna ba amma dai na. Akwai malamai akwai school of thought da suka ce ai ka cikakken Bahaushe sai ka zama musulmi amma this is debatable gaskiya. Yawwa this is highly debatable.
Honestly, you know it, yawwa, I know it, yawwa, with due respect to those scholars. So, uh, don haka tunanin wai wannan ba Bahaushe ba ne ba, wane ne Hausa, wane ne? In fact, duk muna wannan debate ɗin muna ta ƙoƙarin me ga wasu nan sun ga marketability, if you like, na Hausa identity, tangible and intangible heritage of Hausa identity. Sun zo ne suna ta yin fina-finai na Hausa a Northern Nigeria. Yes, ka duba yanzu kafin a saka wannan fim din na wannan yarinyar Rahama Sadau, December kenan na last year na 2023, kafin shi fina-finan da za ka ji Hausa a cikinsu da suke Netflix ko Amazon Prime duk ba na Hausawa ba ne ba. Alal misali, akwai Up North, ba fim ɗin Hausawa ba ne ba. Akwai Voiceless, ba fim ɗin Hausawa ba ne ba. Akwai Amina, akan Queen Amina, ba fim ɗin Hausawa ba ne ba. Akwai wasu ma da ba a saka su a wayannan platforms ɗin ba, irin su Jalil, su wane ne. Akwai Milkmaid, ka gane ai, sun gano cewar akwai stories, akwai events, akwai a wannan. Mu muna ta rigima, su kuma sun zo suna kamar za ka iya cewa exploring ko explorating din identity mu suna fim. And quickly saboda time, language shi kuma na kalla abin da ake ce mai commodification of language. Normally muna tunanin kawai Hausa yare ne, it doesn't have market value ko it's not commodity. Amma Kannywood yanzu ɗaya daga cikin abubuwan da Kannywood ya zo mana da shi, I don't know wani perspective na mutum zai kalli shi alheri ko sharri, ya fito da darajar Hausa. Hausa yanzu ya zama commodity in the sense it's a film industry da yake producing din that is worth millions ko billions ma maybe. Kuma me babban selling point ɗinsu Hausa language. To join the film industry, you have to learn Hausa. Ya faru a kan madaya tana cewa wai suna ji Gabon alal misali su wata Amal da sauran da suka zo ‘yan Fulani ne ba su iya Hausa ba sai da suka zo suka koyi Hausa suka shiga film industry ɗin. Ko kuma a cikin film industry wanda suke speaking Hausa ma in ka duba irin character ɗin ɗan gwari ko baban Milka ko baban Chinedu da Hausa suke yi broken Hausa. Wannan shine selling point din sun yi commodifying din wannan sort of Hausa. Sannan akwai ma internally cikin mu ma irin masu yin Hausa Sokoto. Sokotanci yawwa su ma ai wannan sun yi commodifying din their accent ne ko in ce dialect yawwa ta zama wani abu wanda I consider this it's by the time kuma tun da wasu terms ɗin da turanci aka yi to explain this further, yeah. I consider it maybe my best contribution to knowledge saboda na yi duba na tambaya ban ga wani research da aka yi da magana akan wannan ba gaskiya kafin. Saboda kawai alhamdulillah saboda kawai English muke kalla shine global language shine kai kanka ka ce dan relocation ɗinka English yana ɗaya daga cikin dalilan da ka gane irin wannan. So amma ba mu kula da mu ma namu yadda yaren ya zama. Ko radio stations ɗin nan ga su nan da yawa duk da Hausa ake. Ni ma gashi da Hausa nake ci. Ko dai ba language ɗin ba fase amma Hausa da ka gane a yauwa its identity. So irin wannan abubuwan da suna duba. Zo da akwai irin sub-themes da za ka gani kamar yanzu in trying to portray non-Kano dialect kamar Hausa ɗan Sokoto kenan ana abin da ake ce mai akwai why is the word? Let me use another kamar akwai marginalization, sort of marginalization. Kaskantarwa yawwa na wannan masu wannan dialect ɗin. Akwai wani kamar hierarchy na dialects ɗin. Dama Hausa is considered, the Kano dialect is considered the closest to the standard, but that doesn't mean kuma those who cannot speak it, yawwa ba su cika Hausawa ba, ko kuma yawwa
za a wulakanta su ko za a nuna su yadda dai bai kamata ba. Za ga yawanci kalli irin fim ɗin nan wani ɗan gaske na ɗan studying ɗinsa a cikin za ga ana nuna Bahaushen Sokoto irin wawa a gane. Wallahi, of course, ai ba sa so. Na yi magana da wasu daga cikin wannan su wani daga ta musu abu mafara. Ya, mai sai da nama, a gane wannan. Wallahi mai sai da tsiri irin wani Stereotypes. Ana feeding stereotypes. A gani a junan mu ma muna a gani to duk irin wannan abubuwan. Wato dakta kana taɓa min wasu guraren da irin abubuwa ne da na daɗe ina tunanin su but irin ban ma taɓa maybe samun ko ne magana a su but alhamdulillah kai academically kake studying ɗin waɗannan abubuwan. To masha Allah. To wallahi ai ko karanta ɗin irin ɗan gwari akwai wanda na tambaye ta ko ta ce in tana kallon wannan sani ɗan gwari ko wai ran nan da ta je Abuja ko ji mutane suna magana wai ko shi ta ringa ganin sani ɗan gwari a cikin aka tasirin bin malam tasiri wallahi tallahi kuma dai suna kasan a kudanci suna nuna Bahaushe mai gadi wawa mai bin mata dan shushana irin wannan abubuwan yawa to amma Allah ne ya kyauta malam shi yasa nace maka a wani article din ne magana akan propaganda amma dai akwai question yawa kuma na insha Allah kan wannan ita ma but yanzu zan dan dauke ka daga bangaren academics mu dan tafi harkar activism ka dan kyallara mana cewar kana magana akan siyasa da ma wasu al'amura waɗanda suke shafar al'umma misali ina ga a cikin wannan satin kayi magana akan wasu ɗalibai wanda suke neman taimako na kuɗin makaranta da sauransu ya aka ka faɗa cikin harkar activism har kake magana akan irin waɗannan harkokin ko me yake sa ka sometimes za ka ga duk wanda ya shiga harkar activism yana ma faɗawa cikin wani hali sometimes za ka ga ko irin jami'an tsaro haka za ka ga suna neman mutum saboda ya yi magana ka san sometimes shirin shi ne ya fi amma me yasa kake magana. To, ni ina so in gana yi sanadiyar wani positive change wani abu ka gane positive change na san masu sauraro masu fahimta ya faru dalili na ya faru ga al'umma saboda ina jin ai hadisi ne ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi alkhairi gare ku shine wanda ya fi alkhairi ga jama'a ko something like this ina manta matanin hadisin yawa so ina so in ga dalili na mutane sun amfana gaskiya wallahi if I have one hobby I have many other hobbies but this is one of my major hobbies a rayuwa ko sai in ga tunda dai kaddara Allah ya kaddara ba yi na bane ba ya na samu wani platform da ake saurara na da in ne magana ko dai dan gaya ne tana da dan tasiri kuma alhamdulillah na dan gagga hakan a baya ba sai na yi recounting ba to sai na ga in dai ina Allah ya bani wannan damar me yasa ba zan yi amfani da ita ba positively da ku wanda sun fi ni followers sun fi ni influence a social media amma ba haka suke ba they choose to do other things ba kuma wai policing din su nake ba ko jajin din su amma ni I choose to do it differently to do something that will impact the lives of my followers of the general public positively akwai risk of course ni ma I've been threatened mun san akwai abokin mu dadiya ta zo da shi siyasa ya shiga sosai ba wai activism ba kawai irin namu muna fata Allah ya fito da shi amma ni ma din an zage ni an ci mutuncin iyayena an ci mutunci na akwai wanda duk da ina waje to da tun ina Najeriya na fara akwai wanda suka ce mun duk da ina tunanin ina waje za su iya cimma za su iya zuwa inda nake su mun kuma abin da suke so amma nonetheless gaskiya ji nake in ma Allah ya kiyaye aka yi hamin dina ko na mutu on this course na san na mutu akan abu mai kyau yauwa kuma ya ba askul abdin ko alama mata alaihi
yawwa Allah zai tashi mu kowane bawa akan abin da ya mutu yana yi. Yawwa so shine ba na so ko ya zama shahidi matiya ko ta manta kalmar tana da wahalar spelling yau pronounce yeah. I'm careful, I'm cautious, I know the value of my life. Nonetheless, ina taking maximum caution, and avoid risk kuma na yi dai magana ne da ina ganin ba ta sabawa ba ta in dai kana da hankali kana da tunani ba ka da cewar na ci mutuncinka ba ai mun taba haka da magoya bayan wani dan siyasa sun gaya min magana sun ce kaza sun ce kaza na ce musu su kawo min waje ɗaya da na zage shi duk post ɗaya zan ba su naira 100,000 har gobe ba a kawo min ba. Ni kuma ina da wallahi har gobe ba a kawo min ba sun sani idan suka ji ka gane ai so kawai shine daga gara mai magana kuma alhamdulillah magana tana banda dan wannan negative experiences din here and there wallahi alkhairan sun fi yawa magana tana jawo abu na alkhairi ya faru sosai wallahi ta faru sau ɗaya sau biyu sau uku wallahi ba zan iya lissafawa sai dan ce na gode Allah na gode ko mutanen da suke ɗaukan magana ta da wannan muhimmancin hasi abin da ya dace idan an yi magana kuma ni ina kira ga duk mai dama da kada mu kasa a gwiwa dama ce ba kowa ne yake samun ta ba kuma ba ta tabbata in yau ne gobe ba ne bane ba amma idan sanadiyar wannan rubutun wani alkarin ya faru kaga ai ina da lada ko ba haka ba kuma ko ina nan ko ba nan legacy ne kuma ladan zai ci gaba da zuwa waje na insha Allah shi yasa gaskiya ko nake na ci gaba kuma in Allah ya yarda ba zan gajiya ba amma ba na so in kira kai na activist yadda activism ne ai kake yi to kuma to shi ne da gaskiya so doctor wato ka yi magana akan dan bincikenka da kai akan film to ni kuma akwai tambayoyin da nake so ne maka akan film kamar ina so na san wato shi film ɗin ma shi menene shi film ɗin sannan ka gane mahimmancinsa ga al'umma tunda akan sa kai bincike saboda kai ma ka faɗa akwai abubuwan da ka rubuce-rubucenka da ka yi akan alaƙar film da addini da sauransu but film ɗin ka faɗa ka ce ta fuskar addini akwai malaman da suke gani scholars da suke gani cewar ba ma a buƙatarsa wasan kwaikwayo akwai wani abu ma to gashi ka je ka rubuta mana ko kuma ka karanta me yasa ma yake da muhimmanci so ina so na dan shiga irin dan depth din abin ka gane akwai yanzu ka san bari na dan ƙara baka maybe dan shimfiɗa haka sannan sai ka yi bayani so ka san akwai abin da zaka iya zuwa kai maganarsa hypothetically as concept kafin ya faru amma yanzu ya riga ya faru ko kuma opportunity din yana nan idan kai ba ka ce wani ma zai zo yayi kamar ka ba da example ka ce film kaza ba ma Hausawa ne suka yi ba wasu ne suka yi daban so kaga kenan yanzu wani abu ya riga ya zama wani abu wanda da kyar za a iya ture shi but ina so dai na ji menene shi film din sannan menene amfaninsa ka faɗi film menene film ka ce wasan kwaikwayo kuma abu ne da yake da tarihi yake da daɗaɗɗen tarihi gaskiya yadda dai mu a karance ake faɗa daga wasan daɓe aka samu fim farko dai an ce wai daga stage sai script sai kuma screen haka ake ce wannan transition ɗin farko mutane can ancient people ake cewa idan sun yi farauta in sun dawo sun da abubuwan da suka kama irin suna da counting labarai aka yi wani ayi kaza ya bi wancan daman ya bi wancan antelope din ya bi me ka gane sai su ringa reenacting sai su ringa kwaikwayon yadda suka yi harbin ka gane tsallan ɓoyen da sauransu aka ce daga nan wai shi wasan daɓe ya samu asalinsa daga nan kawai sai aka ga tunda abin yana yi ana dariya ana yin raha to a mai da shi a kirkiro labarai mana kawai a ringa staging ɗinsu to sai aka soma zuwa irin
wajen kasuwa ko village square ko da sauransu dai sai a ringa reenacting din wayancan labaran ko kuma ma kirkirarren labarai. To sai daga baya ancient Greek suka ce to in ana yi ka gane in abu ana passing ɗinsa orally ai zai iya wannan wanda ya san labarin bai ko Qur'ani aka ga daga baya aka rubuta shi. To shikenan sai suka soma scripting labaran nan. Yanzu ai muna da su Iliad, su Oedipus, su wannan Odyssey da sauransu ancient Greek text dai. To daga nan kuma daga baya daga technology din film ya zo in late I think 19th century ne ko ya zo da Green Brothers din nan suka soma recording din motion picture. Sai aka to daga nan sai aka soma adapting din ko transforming din wa'annan labaran zuwa screen. Yawa to kaga dai inda ya faru kenan an soma daga France, America, Europe aka kai zuwa Africa, Dakar, West Africa in 1902, 1903 da Egypt, Cairo kenan da Lagos. Shi kenan dai colonialists suka kawo. Initially ma tun kafin colonialist wannan missionaries za su je a saka majiki a nuna fim yawanci don addini, religious propagation, later on propaganda ɗinsu don su mulki mutane. Da kaga ba kawai karfi suka yi amfani da shi ba ko sun yi amfani da wannan. Yawa exactly psychological warfare exactly to haka dai kafin koma a mai da abin ma fiction ko yanzu akwai documentaries yawa so haka dai aka fara film suka zo suka yi abin da suke ce mai wani wai Bantu educational film experiment a Africa da suka samu success da abin yana kaiwa yadda ya kamata sai suka expanding da suka bude colonial film unit CFU all over Africa dai yawa can suka hana film masu isu za su daga baya suka yi lifting din restriction din suka bi 'yan Africa su danyi amma sai ka yi irin abin da suke so daga dai baya dai abubuwa suka jujjuya aka sami independence aka samu ne da sauransu dai har film da ya zo mana yanzu inda yake ko daga farko bayan soma film ai ga bayan Afirka ne suke yi ba irin su Gods Must Be Crazy kaga ai yadda aka nuna mu dai su Mr. Johnson da sauransu kafin dai yan Afirka su karbi film har su so maka film industries yanzu na muna da Nollywood wadda ake ganin ta ita ce film industry na biyu a girma a duniya banda Bollywood so da sauransu kasashen duniya da yawa individuals, institutions, states da suna amfani da film don cimma manufofi da yawa. Nan Germany lokacin Nazi ai sun yi amfani da film don nuna superiority na Aryan race wannan shi kamar Hitler lokacinsa akan baƙaƙe ko Yahudawa. Soviet sun yi amfani da film su ma don propaganda. We all know, duk mun sai da Hollywood, America take amfani da film don propaganda. Yawwa, sauran ƙasashe ma sun gano sirrin yanzu irin China suna investing kuɗi da yawa don amfani da film. Akwai evangelical films, Kiristoci suna amfani da film, Musulmai suna amfani da film, 'yan Hindu suna amfani da film, kowa yana amfani da film, 'yan siyasa, kowa yana amfani da film. So film if you like shi kam abu ne tool ne depends on how you use it for good or otherwise ko ba haka ba mota ana attack da mota a ji aka da mutane su mutu da mota za a ɗau mutane kuma a kai su mutuware ko a kai su makabarta asibiti yau ko makabarta da sauransu ka gane ai so she is a tool da mutum zai iya amfani da shi yadda yake so for good or bad shi yasa yanzu ko fina-finan da muke kalla Nollywood me yasa aka so maka Nollywood yawanci banda kuɗin da ake samu of course akwai idea duk fim akwai idea da ake so a cimma in sai dai baka san me kake so a cikin fim din ba American films ai ba kai suna nuna maka wai America is superior ba ko it has might military political economic and so on no technology or science da sauransu a hankali ake kimsawa mutane wannan abu
mun yi shugaban ƙasar da ya ce idan wasu kuɗi sun ɓata a corpus a CBN America za ta sani saboda ne America will know saboda an riga an yaƙe ka an nuna maka cewa akwai technology a film an nuna maka cewa ba abin da ba sa gani suna saman kanka suna ma sauraron ka. Wannan magana da ya yi na ji kunya sosai a lokacin. Kira BBC ce akwai mutanen mu da yawa. Wallahi to irin wannan shi yasa kaga kuma yanzu film ya zama na gaya maka ba ma son karatu saboda rayuwa ce ake yi da sauri ka wata mata Kathy Murphy wani littafin can shi a bayana you are not listening komai yanzu we are living in a very fast world ka gane kowa yawwa attention span ya ragu ne ya ragu ba a karatu sauraron ko yanzu su WhatsApp wanda za ka iya forwarding voice ba ta yi sauri ba sauransu irin wannan abubuwa so haka yasa karatu ya ragu shi yasa ake ta adapting din books into film. Game of Thrones littafi ne, Harry Potter littafi ne, Lord of the Rings littafi ne, kaza littafi ne duka, Handmaid littafi ne, ka gane mutane are not reading so film din shi ne yanzu hanyar communicating shi yasa su Netflix ga sunan kowa ya zama common kowa yana da Netflix, Amazon Prime, HBO, Disney da sauransu. Market din is booming kowa shigo ta yake so dan haka kaga bai kamata mu wofantar da harkar ba yadda na faɗa maka ɗazu wasu sun gano ribar da take cikin fim dama tun farkon Kannywood films ai akwai wanda abokanan zadan mu ake cewa ko da suka investing a cikin fim din su aiki mu tun late 1990s suke da su aka so ma kusan Kannywood if you like ka gane ai to daga baya dai aka dan samu stability juyata ya kasance kusan majority din dai Hausawan ne ko Hausa speaking people maka ta professor yawa amma yanzu ai sun ƙara dawowa yadda na faɗa so in ba ku faɗi labarinku ba yanzu bayan an saki fim ɗin Amina ta yi da yawa sun je suna ta magana wannan ba haka muke ba haka tarihin yake ba wa ya ce kada ku je ku fim akan Amina wa ya ce ku ba ku ba su sun yi in ba ku faɗi aka ce idan baka faɗi labarinka ba me zai faru wani zai faɗi labarin yauwa kuma yadda ya so zai faɗa so shine gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya sa zan sticking to studies of Kannywood gaskiya contribution din ne ba da yawa amma dai alhamdulillah I think ana da dan gwadawa dai